Wannan zoben na amine ta ba. Na karami. Na dawo muke da shi. Ko da ta dawo ban dawo ba. Ki mayan mata da shi. Sanda! Allah ga bawanka nan. Allah ka kula min da shi. Allah ka tsare shi. Allah ka kiyaye min shi ka raba shi da sharrin wannan Yakubu da dukkan wani maki a rayuwar shi. Abinda nake bukata a gurin ka shine ka bani dama na je na kashe Sanda. I'm Sanda, aka the Domozai. Peter, a sanar da mai gida cewa Sanda ya taho. Sanda ya taso yana kan hanyar shigowa garin nan. Ya ga ka tabbatar da haka. Ka ce baka labarin 18 January 2012 yanda ya kashe mahaifinka. Let the game begins. Zaki shi sarki Anwar. Sanda, duk wata hanya da na tabbatar El Yakubu zai bi don ya samu alfarma, ni kuma zan yi amfani da damar da Allah ya bani in dakile ta. Yanzu duk abin da ya faru bai zama maka izina ba? Ina son a kawar da shi. Are you serious? What? I'm serious. I don't know that you are beautiful. Wallahi azim idan ka taba jikina zai zama na abu na karshe da zaka taba a rayuwarka. You are under arrest. Sama su hanko. Kai ma lokaci yayi da ya kamata ku yaba wa aya zakinta. Ka san maganar da zaka dinga gaya mana. Ki bar mu yi abin da ya dace. Kan ja mu mutum ba. Sau nawa zan gaya maka cewar ka dauke ta daga garin na many times I'm told you. Wallahi in ta kuskure ta bude kofar nan. Sai dai wata magana ba ita ba. Hajji amma ba je ba